Wallahi malam, duk ka ji abin da ya kawo ni yanzu ɓacin yamma, ba kuɗi, komai ya kulle, komai nawa ya tsaya ya ɗauke duk. Wallahi, kuɗi in na fita babu, in na je zance yarinyar ma hasali wadda ta take ba ta nan saboda ban da kuɗi. Duk abin da ka faɗa na fuskance ka, dama an saba ana taimaka maka. To amma wannan abin da ka zo da shi wannan kana akwai ƙalubale a cikinsa. Domin aiki ne babba sai ka kiyaye. Akwai dokoki da zan gaya maka idan ka yi amfani da su ka tsira, idan ko ba ka yi amfani da su ba to fa an samu matsala. Doka ta farko idan ka kiyaye shi kenan, an baka kiyaye ba fa kana samun matsala za ka haukace, sannan za ka daidaice, za ka lalace, za a neme ka a doron duniya kana raye amma ba za a ganka ba. Don haka saboda jiran ko ta kwana dama mukan yi abu mu ajiye saboda ire-iren ku. Me wannan? Haka, da hannu yi bismillah. Bismillah. To kaga wannan? Ka samu mutum wanda tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin hasken rana ba. Wato wanda aka haifa tun yana ciki a yanzu duniya matsayin makaho yake. Duk wata matsala taka, duk wata bukata taka, ka faɗa akan wannan naira 10. Sai ka sa a kwanan baransa. Sai ma wanda yake da kwanan bara ba mai tafiya haka kana bata ba. Duk masifin da suke damuna malam. Musiba ce. In dai ka faɗa haka ɗora masa kabbar gurinsa ba tare da wani abu ya faru ba to bukatar ka ta biya. Ka ce in ban bashi ba zan iya. Za ka iya hauka cewa, za ka iya ɗaya cewa za ka bi duniya a neme ka a rasa. Allah na roƙe ka. Wannan masifu da suke damuna kamar yadda malam ya faɗa in na zo wajen baya ji baya gani. Allah waɗanda ke Iraki, Sambisa, Lukuni dawon ɗin da ake fama da shi. Allah ka ɗora wannan bawa naka, ka yaye min su rashin kuɗin nan. Bismillah yana mana. Dan uwarka. Kar nake kallon ka ɗebo masifinka. Za ka watsa mun ko? Kar nake kallon ka ɗebo masifu za ka watsa mun ko? Dan Muhammad Rasulullahi ka karba. Wallahi la kuma ya karba wallahi. Kuma ya karba wallahi ne magan barka. Wallahi sai ka karba.